إن هو إلا وحي كتبنا تقوى أبو كذا كوكو برا أبو كذا أديني توحي من ودان لبي الله هو شديد القوة أنا سنبت النبي وأن القرآن ملكة نمي أنا من قربي زون يا بوجي فاستوى يا بوجي وهو بلفوك الله أنا زون أنا لك ساسا من سما ثم دنا فتد الله ثم دنا فتد الله سيئ كسد النبو فتد الله أرى كسد النبو فكان عقاب قوسين أودني لا تفتش كان ملاك جبريل da shi da ba kamar siri kiya ne baka gashi na dabba shi sai Allah ya fa auhe ila abdihi ma auhe fa auha ila abdihi ma auha sai mu wahayi ga bawan malaika jibril ma auha abin da zai annabi wahayi ka ba da wahayi ke sai ya zo dabta annabi sai Allah a malaika wahayi abin da zai annabi wahayi saboda ka wada sauran magana ciki saboda ka ai mu ta kan shalla kice wannan fa alu maji wala wannan fa alu ma yu azuna bihi la kana khairan lahum wa ashadda tasbita wala annahum fa alu ma yu azuna bihi la kana khairan lahum wa ashadda tasbita da mutane za su yi imani su imani da wannan abin da kuma su wani da shi da guri mutane da za ku dau wazinan namu zan yi Allah ya ce haka shi da kala kai gare ku kuma shi da fi tsaka gare ku wa izallatu lahum wa izallatina hum ladunna azran azima wa lahadaina siratan mustaqima wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma aghmazina an amara alaihim min annabiina was siddiqina wash shuhada'i was sadiqina wa hasuna ula إقرار في قرار ذلك مفضل من الله وخفي بالله أليما.